to mu samu tsarki na zuciya ɗaya kenan, mu samu tsarki na gabanmu biyu kenan, gaban gaba ɗayansu. To a gaban muna da buƙatar tsarkin harshe, harshenmu mu tsarkake shi, barin cututtukan harshe. Cututtukan harshe sun fi 80. Akwai littafi khuluqul mu'min, to ya zazzago mana su fiye da cuta 80. Ke kya ce ma kaman harshe shi kadai cututtukan shi sun fi cututtukan gangan jiki gaba daya. Yanzu kafin a ce mu iya tattaro cututtukan gangan jiki gaba daya, to yake samu na harshe yayi yawa. A ce akwai alkadhibu, akwai alghibatu, akwai annamimatu, akwai albuhtanu, akwai alla'anu, akwai alqadhfu, gashi nan barkate. To akwai tsarki na gangan jiki, akwai tsarki na tufafi. Shi da zamu ji Allah mai girma da kuka ya ambata wannan munasaban al'ada irin na mace. Allah ya ce yasalunaka 'anil mahid qul huwa adab fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Yanzu mun ji na biyu kenan wanda Allah yake son su, masu yawan tsarki. To tsarkin da dukkan nauyi shi, akwai tsarki irin na jini, akwai tsarki irin na aljanaba, akwai tsarki irin na nifas, gashi nan daban-daban. Akwai tsarki irin na hadafi, akwai tsarki irin na khabath. To duka inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. To kenan abinda ayoyin suke karantar da mu yi kokarin samun tuba ɗaya kenan, na biyu mu samu shiga cikin masu tsarki, na uku daga cikin wanda